Sannun ku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na amsoshin tambayoyinku. Ko me ke janyo faduwar darajar Naira a Najeriya? Me yasa darajar Naira ke wuyar farfadowa idan ta faɗi? Shin laifin gwamnati ne ko kuwa na 'yan kasuwa? Mai tambaya dai shine Garba na Hali Kamba, jihar Kebbin, Najeriya. To ga abin da wakilinmu a shiyar Adamawa da Taraba, wato Muhammad Salisu Lado, ya samo daga Dr. Ahmad Tukur na Jami'ar Modibo Adama da ke birnin Yola a jihar Adamawa, Najeriya. Wato abubuwan da suke sa darajar Naira ta faɗi abubuwa ne wanda suke da yawa. Amma akwai kaɗan daga cikinsu su ne na ɗaya dai abin da ya faru a Najeriya shine rage darajar Naira wanda gwamnati ta yi. Wato shine devaluation na Naira, wato a rage darajar Naira saboda a samu kamfanoni su zuba kuɗi a Najeriya da kuma kayan Najeriya ta kara sauki don a samu a sayar a waje, ya sa gwamnati ta yi wannan. Sa'annan kuma kokarin gwamnati ta haɗe farashin Naira na gwamnati da kuma 'yan kasuwa, wato bureau de change ko kuma kasuwan bayan fage, shi ma ya jawo matsalolin faduwan darajar Naira wanda gwamnatin Tinubu ta yi. Sa'annan kuma akwai ɓoye kuɗaɗe da mutanen mu suke, 'yan Najeriya, 'yan kasuwa da kuma wanda suke aikin gwamnati, wanda suke da hali suke sayan dola ko euro ko pound su aje maimakon aje Naira saboda wannan faduwan darajar Naira da take yi. Sa'annan kuma abu na hudu shine wato faduwar tattalin arzikin Najeriya, saboda tattalin Najeriya ya koma baya sosai, kasuwanni sun koma baya sosai, abubuwan da muke sayarwa a waje shi ma ya rabu sosai, shi wannan yakan jawo Naira darajar da ta yi kasa. Sa'annan kuma akwai hauhawan farashin kayayyaki a Najeriya wanda a turanci ake cewa inflation, shi ma wannan yakan kawo faduwan darajar Naira. Sa'annan kuma rashin zuba jari da kamfanonin waje suke a Najeriya, shi ma yakan kawo faduwan darajar Naira. Wato in har mutane kamfanoni daga waje ba su iya sun kawo kudaden su sun zuba jari kamar investment kenan a Najeriya, yakan jawo matsaloli wanda zai jawo Naira ta fadi. Sannan kuma wato duk da gwamnati da kuma 'yan kasuwa dukanmu masu laifi ne da suka jawo darajar Naira take faduwa a Najeriya. Wato abubuwan da muka lissafa da suke kawo faduwar Naira, in har ɗaya daga cikin su gwamnati ba ta iya ta magance su ba, to lallai zai jawo bara a iya dawo da darajar Naira ba, kuma har yanzu din gwamnati ta kasa yin wayannan abubuwa duka. To mu dauka kaman rage darajar kuɗi ko kuma devaluation da gwamnati ta yi. Ainihin da dola tana sayarwa a official market wato around Naira 460 ko da 61. Sannan kuma na bayan fage kuma parallel market ana sayarwa kaman 700 zuwa 800 har ma 900 ko lokacin da ya kai. Gwamnati ta ga wannan akwai abubuwan da yan kasuwa suke samun alfarma, anan ana kiran shi arbitrage, wato kaje ka sayi Naira dola a kasuwan gwamnati wanda take da sauki, mu dauka 460, sannan ka koma bayan fage ka sai da shi 800 ko 900, riban tana yawa. To wannan yana kawo matsaloli sosai. Shi yasa gwamnati ce to abinda za ta yi, za ta maida canjin Naira wanda gwamnati ta kayyadar da kuma wanda kasuwanni suke sayarwa ya zama daya. To yin haka din yana da wahala saboda tattalin arzikin ba shi da karfi. Sannan kuma akwai abinda gwamnati take kira, akwai abinda ake kira economy, wato leakages. Akwai huji ne ko ya za a ce ban sani ba, wanda yana nan da yawa, za a iya fitar da abu, za a iya shigarwa, za a iya boyewa, gwamnati ba za ta iya gane ba. So wayannan matsalolin suna nan, Naira ba za ta samu darajar ta ba. Sannan kuma in babu zaman lafiya a ƙasa, mutane suna ta faɗa a nan, babu zaman lafiya, yau a ce kidnappers, masu sace mutane kenan, da kuma sauran abubuwa da suke tashi a ƙasan, yakan sa mutane da yawa su suka kudaden su zuba ƙasa ba. So wannan zai sa shi ma za a ci gaba da shan wahalan faɗuwar darajar Naira. To da kuma rashin kuɗi a hannun mutane yasa kamfanoni ba za su iya sayarwa ba, da kuma faɗuwar darajar Naira zai sa mutane ba su da kuɗin da za su siya abubuwan da ma ko an yi su kayan sayarwa ba su da wannan kuɗin, wato purchasing power na mutane ya zube. Sannan ko kamfanin sun yi kaya ba mai siya, saboda kuma a ainihin cost of production, wato kuɗaɗen da gwamnati kamfanoni suke zubarwa ko kuma suke siyan kaya ko kuma suna producing kaya yakan tashi. Wannan zai zama babban matsala, shi ma yakan sa Naira din ta ci gaba da faduwa. Sannan kuma mun dauki ishu na zuba jari, kamfanonuka da yawa saboda rashin zaman lafiya da wasu abubuwa
wanda suka kamanci haka suka sa kamfanoni sun gudu Najeriya. Mu ɗauka su issue na kidnapping, sace mutane da kuma rashin zaman lafiya tsakanin kabilu a Najeriya ya sa mutane da yawa kamfanoni sun tashi sun bar ƙasar. Da kuma wani lokaci suna ce hostile environment, wato ko mutanen Najeriya wasu kamfanoni ba su wani kamfani ta zuba zariya nan saboda kar ya zama musu challenge competitor kenan a turance. To wayannan abubuwa duka mun tattara su za mu san su suka jawo matsalolin da muke ciki. Sannan kuma mun duba ma ainihin duniyan gaba ɗayan ta yanzu kasashe da yawa suna fama da wayannan matsalolin da muke fama. Amma kokarin da gwamnati za ta yi shine zai kawo ƙarshen wayannan matsalolin. To sai a kasance da mu an jima kaɗan domin jin waɗansu sabbin amsoshin. Yanzu kuwa a madadin wanda ya amsa mana tambayar wato Dr. Ahmad Tukur, malami a jami'ar Modibo Adama da ke birnin Yola a jihar Adamawa da ke tarayyar Najeriya, da ma wakilin mu a shiyar Adamawa da Taraba wato Muhammad Salisu Lado, Sa'id Aminu da na gabatar da shirin na wannan lokaci ke fatan a ci gaba da kasancewa da tambaya rediyo matambayi baya bata.